ina yan siyasar mu tunda akai zabe nace to bana akwai hatsari aka ce me yasa nace yan siyasa ma masu danyi ya sadaka siyasa siyasa sai taimakawa talakawa to yanzu an yi zabe wanda ya ci zabe yana cewa eh to mun ci zabe amma kafin mu ci mu muka san da muka kashe mun sha daka saboda haka kowa mai hakura ba zai kuwa sadaka a cikin Ramadan ba dama saboda zabe da yin zabe an gama wanda ya fadi kuma dama haushin talakawa yake ji da ya gansa ce tsiyaye yanzu kuka fara gani ba kuka ka da mu ba to billahi lazi kwaddalata rike kwaddalarka dan Allah kun taba ganin wani azumi da aka yi aka bar talakawa a bushe ba sadaka ba taimako ba tallafi kamar wannan a irin wannan munasaba akwai mutumin da sai na yi masa addu'a Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara wallahi ko baka so sai ka mai addu'a alkhairi kayan abinci da ya saya ya raba wa al'ummarsa shinkafa na gani a social media na gani a jaridu na tuntuba da dama sun ce magana haka take shinkafa trailer ta shinkafa trailer 240 ba buhu ba trailer 240 kuma wallahi a ciki ba bani ko buhu dai ba gargaje a to ai dole malam ya bayani watakila a tirarurin nan shi ma an turo mashi ko buhu ɗari ya yi fulo da su ko buhu ɗaya ba ba na ciki saboda ya san ba na ciki masu san a ba su shinkafa su dafa me yin zaka kawo da rika kawo wani abu amma ba shinkafa ba shinkafa sai rika kawo mun araba wa talakawa araba wa jama'a bayan Allah suna nan kuma akwai masu kawo wa muna rabawa Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya musu albarka amma baka kawo mana shinkafa don mu dafa ba Allah ya tsallaka da mu inda za a jefi bakin mu da buhun shinkafa mu wuce wannan wurin to wani zai ce to ai yan siyasa ne ai kudin ba sai da suke suka samu su ba to ina ranka da suke suka samu su sannan kadara yadda suke suka samu su kadai suka samu ina sauran suke me yasa ba su tafi kowa ba shiru kowa sai ka ce mushriki ya ji shiru ya sha ruwa ku kalli talakawa yadda aka bar su da za ka ga ya kuri kura da shinkafa sana dan zagayawa cikin gari a je wannan masallaci a dan aje a ce a dan raba wa talakawa tunda aka yi zabe kamin a shigo Ramadan yanzu kuka zagaya kuna gana yin wannan